za ka? Kai za ka je ne ba Allah. Ko ba mashin za ka hau ba ne? Lalla kai ina ta kona mai na fa. Za ka hau ne ka bi ko koya? Me yasa za ka ci haka? To na tsaye da kai ne. Ka samu hannu kuma? Ina na samu hannu. Dole irin da kike dan a can. Dan haya, kada yi na faɗa da mutane, rayuwa akar kai zaune, duniya babu tabbas, baki ka shaida gubare. Dan haya, ganin kashe fitina ce, uwar ma ka shari ce, sana'ar alkhairi ce. Dan haya ta ka yau shairi ce. Dan haya ga dan haya. Na'am.